أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا السلام عليكم ورحمة الله na ya kuwa fata alkhairi. Fassara na sabon Imam Shafi'i da muka yi alkawarin cewa za mu fassara idan muka samu lokaci. Waɗannan baitoci ina jin daɗin su, shi yasa nake so mu ƙara baki ɗaya. Allah ka ba mu dacewa. Kamar yadda muke karantawa yake cewa ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah. Ya kai wanda kake cikin damuwa, ya ke wacce yake cikin damuwa. Imam Shafi yake kira yake cewa ya wanda yake cikin damuwa, ga tunatarwa a gare ka. Ya sahibal hammi innal hamma munfarijun. Lalle wannan damuwa da kake ciki, tsanani na rayuwa da mutum yake ciki, insha Allah ka sa a ranka kamar ya kuranye ne. Innal hamma munfarijun. Akwai lokacin da zaka zo idan ka tuna sai dai kai dariya. Abin zai wuce, duk damuwar da kake ciki zai wuce insha Allah. Yace abshir bi khairin fa innal farij Allah. Bishara a gare ka, bishara a gare ki, yake wanda yake cikin tsanani da damuwa. Abshir bi khairin fa innal farij Allah. Allahu akbar. Abin daɗi. Lalle ka san cewa fa waye mai shirya mutum daga cikin tsanani da damuwa? Wallah. Shine Allah, wanda yanzu ne al'amarinsa. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Idan wani al'amari ya zo maka na farin ciki sai kai mamaki, yanzu ne. Idan Allah ya kawo maka dauki, yanzu ne zaka fito daga cikin wannan damuwa. Haka duk tsanani ka tuna cewa Allah subhanahu wataala zai iya kawo maka dauki a kowane lokaci. Abshir bi khairin fa innal farij Allah. Yace al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tayasanna fa innal kafi Allah. Wani lokacin idan jarrabawa ta zo maka ko jarrabawa ta zo miki, sai ga mutum ya fara yanke tsammani daga rahmar Allah. A'a, kaka yanke tsammani, la tayasu min rahmatillah, kaka yanke tsammani daga rahmar Allah. Kaka losing hope. Allah ya dai kawo maka mafita yanzu ne. La tayasanna fa innal kafi Allah. Da ka karka yanke tsammani daga rahmar Allah. Lalle Allah subhanahu wataala ya san maka da komai. Allah ya isan maka da wannan damuwa taka, zai iya sanya maka mafita a kowane lokaci. Haka kaka yake tsammani, ka ci gaba da addu'a, da haƙuri da juriya. Allah zai fitar da kai insha Allah. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa innal qasim Allah. Allah yana sanya mafita bayan ya jarrabe ka, bayan tsanani. Allah yana kawo sauki, Allah yana kawo mafita. Allah yana kawo mafita daga damuwa da tsanani da jarraba, sai kuma alkhairi. Da haka ka yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah zai kawo miki ɗauki a kowane lokaci. Ka tuna Allah subhanahu wataala. Shi yasa ya ce Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan. Bayan tsanani Allah subhanahu wataala yana kawo sauki bayan ya jarrabe ka. Duk jarraba da kake ciki, tuna cewa Allah zai kawo maka dauki a kowane lokaci. Yace la tajza'anna, la tajza'anna. Kaji ko? La tajza'anna fa innal qasim Allah. Kakka zama mai raki da kai kokenka gurin dan adam, da kai kokenki gurin dan adam. A'a, kai kokenka gurin Allah subhanahu wataala. Fa innal qasim Allah. Lalle mai rabawa din, mai kasantar da al'amura, wane mai arziki ne, wane mai kaza, Allah shi ya raba komai. Da haka kai ma rabanka yana nan zuwa, ke ma rabanki yana nan zuwa. Mai rabawa shine Allah. Shi yasa a wasu ayoyin Allah subhanahu wataala ya magana, musamman a aya da ke cikin suratul Zukhruf.
yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah subhanahu wataala shine ya tsara komai, ya rarraba arzikan da yanayin rayuwa na kowa, wana mai arziki, wana talaka, wana kaza. Da haka Allah subhanahu wataala al'amarin auren sa yake. Yace idza bulita fathik billahi warda bihi, idza bulita fathik billahi warda bihi, innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Idan jarrabawa ta zo maka, idan aka jarrabe ka, fathik billahi warda bihi, ka zama mai thika ga Allah subhanahu wataala, ka zama mai tabbas, ka gaskata Allah, Allah zai fitar da kai. Ka zama kana da tabbas a gurin Allah subhanahu wataala, Allah zai fitar da kai. Yace fathik billahi warda bihi, ka yarda da Allah subhanahu wataala zai kawo maka dauki. Innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allah. Lalle wanda yake cire mutum daga cikin damuwa, daga jarrabawa, shine Allah subhanahu wataala. Yanzu nan ne al'amarin san Allah ya so, yanzu sai ka fita daga cikin wannan jarrabawa. Da aka yi da ya jarrabe ka, ka koma gare shi ta hanyar tashi. Idan za ka iya da daddare ka yi sallah ko raka'a biyu ne, ka faɗa masa damuwarka. Lokacin walaha ka tashi ko ki tashi da safe lokacin walaha, karfe 9 ne karfe 10 ne, mutum ya tashi ya yi sallah ko raka'a biyu, ya faɗa Allah bukatar shi. Allah yana cikin damuwa, Allah ka sanya mu mafita. Shi ne wanda ya sanya wa annabi Ayyuba mafita bayan jarraba. Nan take Allah ya kawo mai dauki. Shi ne fa wanda ya amsa annabi Yunus alaihi salam, ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya kawo masa dauki. Haka kai ma Allah zai kawo maka dauki bayan jarrabawa. Ka yadda da Allah subhanahu wataala. Imam Shafi yana ta mana nasihohi ne masu kyau, waɗannan masu tsada, gwalagwalan nasihohi ne ke yi mana. In ka shiga damuwa kana tuna waɗannan baitocin, ina karanta su ina jin daɗin su sosai. Yace wallahi ma laka ghayrullahi min ahadin wa hasbuka Allah fi kulli laka Allah. Yace wallahi baka da wani bai koma bayan Allah wanda ya isa ya cire ka daga cikin damuwa da tsanani da kake ciki ko jarraba rayuwa. Shi kadai ne Allah zai iya cire ka, zai iya cire ki da cikin jarraba da kika shiga ko ka shiga. Ka yarda da shi zai cire ka, zai fitar da kai daga cikin wannan jarraba. Allah ya san maka da komai ka ce Allah, komai ka ce Allah zai iya. Ya buwayi komai, shine al-aziz, mabuwayi, ya buwayi komai. Ka yarda da shi zai sanya maka mafita, ki yarda da shi zai sanya miki mafita. A takaice kenan sai ka samu kai ma malamin ka ya fassara maka ko ya fassara miki. Wannan shine dan bayani da zan iya yi. Allah ka amfana da mu waɗannan abubuwa da waɗannan baitoci ne Imam Shafi, wanda yake cikin tsanani da damuwa. Ya Allah ka kawo mai dauki, ka sanya masa mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.